Allah ya rufa asiri. Allah sauka. Ba miliyan 100 na ce maku ku je ku haɗa man ba. Wa yake da miliyan 100? Kutubar buran ubanka ka je ka kashe shi. In ka fasa kashe shi Allah ya tsine maka albarka. Buran ubanka ka je ka kashe. Ka kashe shi a miliyan 100 don kutubar ubanka aikin nawa kai. Ka ji tsine ne Allah ya tsine maka albarka. Ka kashe shi don buran ubanka. In ka fasa kashe shi ka gaya min gobe Allah ya tsine maka. Ka je ka kashe shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To masu sauraro kamar yadda kuka je a wannan bidiyo da ya wuce, haka dai masifu kala-kala suke faruwa a wannan ƙasa tamu, musamman ma yankinmu na arewa, inda wannan abu na garkuwa da mutane ya zama kamar ruwan dare, ya zama a yau a yi gobe, wanda a kodayaushe suke ɗauke mutane don ganin cewa sun saka musu wani kuɗi da su kawo, wanda wani ma hakan bai taɓa samun wannan kuɗin ba a gaba ɗaya rayuwarsa. Kamar da yadda suke faɗa, wannan mutum ya kawo musu kuɗi naira miliyan 100, wanda hakan ya hasala shi aka bibiya ma bai taɓa riƙe wannan kuɗi ba. Hakan ne yasa ya fara cuccusa musu ashar. To masu sauraro ka danna mana subscribe a kan wannan bidiyo, in kuma ka danna mana alamar like. Mun gode da ƙoƙarin kasancewa da mu da kuke yi.